To bismillah malam Hamisu sai ka hudda kanka akan wannan rigima da ake yi ko eh ka dora hannunka bismillahirrahmanirrahim to ka hudda kanka bismillahirrahmanirrahim to na'am aiwa ni ne Hamisu zan rantsuwa a bisa kan na'am ko ni nasa da nasa na sani ko nasa a kama su yawara in ba da haƙi na ba yawara Allah bi mana haƙi na to madalla eh in da haƙi na Allah bi masa haƙin su to madalla madalla aiwa ungol ke mun nima ko mutai yaje yana cece ta ku ce na an yi wan kaza an yi kaza yana sabatu ko ya mu mutum wani abu je yi yawara Allah bi Allah kai bashi iko bi Allah bi mu haƙin mu to madalla ungol ke mun nima hudda kaina ungol ke mun to bismillahir rahmanir rahim ne president Tahir na Nigeria na Tahir na Tahir eh ko da hannuna ko na sa ko ka sani akama su to billahi alazim mun rantsi ko mu hudda kanmu ko ba gaskiya ba ko wani yaje kuma ko wannan gaba yaje can ya dinga karece ke zan ki karece karece ko consider ko wannan Qur'ani mun sa Qur'ani an sa Qur'ani eh mun daga shi eh wanda ya garaje zai kuturce mu zai kuturce mu dai ba aikin mu bane ba eh to madalla mun gode eh assalamu alaikum wa assalam yawara to kawo ai ko